Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a yau kamar yadda kuke gani za mu yi ƙureba. Za ki kawo sukari niƙaƙƙe ki niƙa shi ki tankaɗe, sai kuma hel shi ma za ki niƙa ki tankaɗe, ga gudajen shi nan, ba gudajen za mu yi amfani da shi ba, niƙaƙƙen sosai ga shi haka. Kuma sai mai, sai garin fulawa, sai kuma madara nan a gefe ita ma kamar in kamar za ki yi na kofi biyu sai ki sa rabin kofi ɗaya na madara. Kuma sukari za ki sa yadda ke son zaɓin ya kasance. Kuma shi hel ɗin sai ki sa kamar cokali haka, ƙanshin shi ake buƙata. To shi asali ba za a sa mai ruwa ba, ita asali ƙureba ba a sa mata ruwa. Kuma nan ma wannan mai ne haka, in bai isa ba za mu ƙara, za ki iya amfani da mai faɗin mai ma dai haka. Sai mu zo haka za mu sa sukari kamar cokali 3 ko 2 da rabi dai haka, kan zaɓin yayi yawa. Mashi haka sai hel ɗin sai ki sa kamar cokali ɗaya haka da ɗan wani haka. Sai kuma mai haka gashi za mu zuba, sai mu zo mu haɗa shi. In bai isa man ba mutum sai ya ƙara har sai ta yi kauri. Gashi haka kun ga tafi. Na ƙara mai kamar rabin wancan da na ƙara a kai. Gashi haka kun gani. To zan jujjuya shi gashi anan kuma zan sa mai. Ai za ki goga maka ki sa da yawa saboda ita da nan da mai aka fara ta. Gashi haka kuma haka zalika an sa ta ba barin ta daɗe a ciki. To yanzu gashi kamar haka zan ɗau wannan sai na mulmula ta haka. Zan bar ta kamar yadda nake so. In ina son ta yi faɗi ta yi faɗi, in kuma ba na so sai na bar ta haka. To zan mata haka. Sai zai gyara ta. Gashi haka ta yi, ba za ta wannan ba. Amma in kika ga ba kya iya mulmula ta haka to za ki ƙara gari a kai. Ki ƙara gari kaɗan har sai ta wannan, in ma kin sa mai kenan da yawa. In kuma kin yi shi kamar yadda muka yi, kuma za ki iya sa hel a nan ko kanamfari daga tsakiya haka, ko ki ɗan mata kamar haka. Sai ki mata haka ya zama ko da chocolate ne, in kin fito da ita za ki iya sawa. Sai yanzu gashi haka mun kammala, za mu je mu sa ta a cikin oven. Gashi haka zan sa ta na rufe na ba ta zauna a wurin da zai ɗan ja kaɗan. Gashi wani ta sauka ƙomi. To yanzu gashi haka mun kammala ƙureba. Kun gani? Za ka bata ta huce, in ta huce za ta zama kamar biskit haka. To ina muku fatan alkhairi. Kuna tare da Fatima Muhammad A akan YouTube channel ina. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma idan bidiyon na nake ruwan kar ki manta da alamar like ki danna mun. Na gode, ina muku fatan alkhairi. Bye.